To yanzu masu kallon mu muna tare da Idris Bambarewa chairman na gidan damben jahar Nasarawa wato marabanyan ya kenan wanda gidan damben yake a marabanyan ya Antifa Idris Bambarewa gani tare da kai me da me kazo wannan wuri ga mu mun zo wani sabon wuri inda ba gidan damben ka ba assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh muna zanne aka kira mu akan harkan araya aladun gargajiya na dambe inda zamu zo cikin garin Abuja da ne da ɗan dambe na da duk wani ɗan dambe da yake Najeriya muna gayyata shi zuwa wannan wasa idan Allah ya kai mu ranar juma'a inda zamu yi wasa a wannan wuri to baran abun nan ina gayyata ƴan uwa da abokan arziki a zo a kalli wannan wasa a wannan wuri zamu fara karfe 5 nan kusa da zonko wajen masallacin Central Mosque masallacin juma'a karfe nawa za a fara wannan wasa karfe 5 za a fara amma akwai wasanni kala kala wanda aka gayyata za'ayi akwai wasanni ina ganin akwai su langa akwai su mamin haka na akwai koroso da sauransu to wannan wasa wannan kungiya ce ta kira wannan wasa wata kungiya ce da take cikin garin Abuja ita ta gayyace wannan wasa kuma ta duba babu inda ya cancanta ta gayyace babu wanda da ya kamata ta gayyata saboda irin kokarin da nake da hazaka da nake yi daga lalle ne ya kamata zo da ƴan wasa in ayyana da wannan wasa a wannan wannan wasa da wadawa suwa da wasa buga wannan wasa wannan wasa mun gayyace ƴan wasa da yawa akwai su rabe je rabe da kuma su dan Aliyu na arewa akwai bahago ƴan sanda autan dan bunza garkuwan cindo bahago mai tafasara in Allah ya yarda zo wannan wuri idan Allah ya kai mu ranar juma'a in na fahince ka kamar wannan babban wasa ne kenan Masha Allah babban wasa ne saboda competition suka sa to kenan wannan wasa akwai na daya da na biyu da na uku a cikin wannan wasa yayi abin yake akwai na daya akwai na biyu akwai na uku a cikin wannan wasa na daya da na biyu da na uku nawa nawa za su samu yanzu dai ba mu riga mun zanna da su muka tattauna muka ga me ya zamu sara ba muna nan muna daidaitawa da su idan Allah ya sa muka sara abin za ku ji sauran bayani to misali ina fahince ka kamar ranar za a buga gagarumin damba kenan Masha Allah to Idris Bambarewa zamu ce wannan wasa harka ce ta dambe kuma al'adu ne na gargajiya kusan ku ne a cikin wannan harka ta dambe kuma ku ne kungiyoyi a Najeriya ya kuke gani yanda za ku shawo kan wasu matsaloli da ake ganin akwai a cikin harkar kungiyoyi a cikin wannan kungiyoyin harkar dambe da basu akan maganar harkar dambe dama a wannan kungiya da ake tafiya da shi na Nutrabol daga President Faruku birnin Kebbi sai shi chairman dan Liti wato shine sarki na masu kungiyan dambe na al'adu na Najeriya gaba daya tunda muke wannan harkan muka zo kuma daga baya shi tambol ma ya zo ya shiga wannan harka muka zo kuma muka tafi da Fialu kungiyan jahar Kaduna kenan a lokacin babu shi Alizuma abinda nake son gaya wa kungiyoyin damben Najeriya shi ita rayuwa daga gare babu wanda ya sayo wani arziki kuma shi arziki nufin Allah ne iya adadin abinda Allah ya rubuta a duniya zaka samu shi zaka samu wani zalama kai sha'awan kai ne wani ka bude dambe nan wurin ka bude dambe nan wurin ko kuma ka ce kai wani ne kai kafi son ka ce kafi wannan wannan na Allah ne arziki nufin Allah ne akwai waɗanda ina waɗanda suka fara yin damben nan a nan Abuja kamar su marigayi a shiga ciyawa su Jinaidu ina suke don menene ba za mu so junan mu ba kamar shi mamman Bashar dan Liti mutum ne wanda yake da kokarin damben nan ya ci gaba amma zuciyar shi ayyawa yana da zuciya yau idan zaka zama to shugaba ya kamata ka zama bola duk wani abin da aka wasa ya zama to a kanka to shi yanzu duk wanda ya mai laifi ko wani ya bata mai rai a cikin kungiyoyin nan zai nuna lalle lalle mutumin nan ya mishi wannan abin sai ya rama to iya problem din shi kenan yana da wannan matsala idan mutum ya maka abu kace lalle sai ka rama wannan ba hujja bane kai shugaba ne dole a maka ba daidai ba kuma wayewanka da ilimin ka akan wannan harkan daban ne saboda kai kullun damuwanka dan Liti kai kokarin yanda za a yi damben nan ya ci gaba to amma zuciyanka ta yi yawa duk wata kungiya da ta maka laifi sai ka nuna mata lalle ta maka laifi to wannan kuskure ne saboda haka kuma jahar Kano a nan arewa ta wuce jahar da za a yi wasa da ita a harkan al'adun gargajiya kaga kaman magaran da aka ce kwanaki na ji suna magana da shi da kungiyan damben ka suna kaza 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 duk wannan abun ne na dauke shi wasan yara ne kungiyan damben ka suna yaushe ya fara dambe kallon dambe yake yi har yayi ra'ayi ya kafa wannan dambe amma ya boye wayon shi ya dawo ya ce bari mu tafi da shi ya zo yana bin mu sau da kafa
muna tare da shi kuma a duk kungiyoyin da suke Najeriya babu wanda zai je ka je gidan shi ya mutunta kai daraja ka kamar tambol na jar kasana amma mu abin da yake mana mu ba ma mishi kuma duk dan halak idan kai bahaushe ne ya kamata idan mutum ya maka biki karama mishi biki muna zuwa jahar kasana ya je ya kama mana hotel naira 777 ya zo jahar mu mun kama mishi hotel wanda bai kai haka ba ko kuma kamar ma jahar Kano hotel din su da zamu je gaba daya hotel din ba wani dakuna ne masu kyau ba da sauran su amma ba mu damu ba saboda shi dan liti inda yake ba mu hobbasa da kokari duk inda za a yi dambe ko babu yan damban kirki idan dan liti yana wurin za a yi dambe mai kyau shi yasa kana fatan ma idan za a yi damban jahan nan dan liti ya zo gidanka kuma tunda aka fara damban jahohin nan ni ina bashi girma da daraja a matsayin shi wanda na gane yana so ya kokarin wannan abin ya ci gaba tunda aka fara wannan damban wabillahi allazi la ilaha illa huwa ban taba fasawa daidai da inje wani state ba lokacin marigayi Aminu wannan kaura goje na tafi daga nan har ogere mun je mun yi dambe abinda na kashe aljuna naira 400 da wani abu na tafi da yan wasa na da lodging da abinci da sauran su amma ranan da za a yi nawa bai zo ba na tashi zan yi magana dan litiye ce karkai magana da bai zo ba me ya hana ka ci gaba wani ci gaba ya baka ko kuma wani rashin ci gaba ya baka tace alhamdulillahi ba damuwa duk wani abin da zan yi game da harkan dambe da dan litiye ce in bari zan bari amma shi idan ran shi ya baci in mun ce bari ba zai bari yau dan litiye ce ai damban kasa za a iya yi amma abin da yake lalata wannan abin abin da bai ta ƙarya ba wanda bai kamata ran shi ya baci ba zai mai da shi bacin rai kuma ya kamata shi shugaba ne ya zaman to duk wani abu na bacin rai bai mai da shi haka nan ba to misali Idris Bambarewa ganin cewa kuna wannan haka kuma an san ku da kuna hade tsintsiya daya madaurin ki daya eh yanzu ya kake gani wani hanya za a bi wajen ku ga kun ƙara dawa tsintsiya daya madaurin ki daya a bazan manta ba akwai lokacin da muka je daura akwai wani bawan Allah da ya hada mu a daura a gidan shi me ya zannar da mu kuma alhamdulillah ya mana alheri ya ba mu shawarwari da yadda za a yi da alizuma da shi mamman bashar dan liti sarkin dambe kenan na Najeriya ni ne kuma sarkin yakin damban Najeriya yace mu zanna da shi kungiyar jahar Katsina yace mu zanna mu hada kanmu su za su mana kokari su kai mu fadan shugaban kasa a neman mana wuri a cikin garin Abuja yanda za a yi mu zamanto muna dambe mu wuce walakanci a ko'ina na je na samu mai girma kwamishinan jihar Nasarawa na gaya mishi abubuwan da ke tafiya Usman Boss saboda kwamishina ne mai son jama'a wanda kwanaki Ali Muhammad da ni da kai mun je har gidan shi kwamishinan nan ya ba mu gudumawa ya dauke mu ya kai mu gaban mai girma gwamna engineer AA Sule wanda gwamna ne mai son al'umma kuma mai son al'adu mai son wasanni na gargajiya shi ma yace zai bada gudumawa yadda za a yi saboda mu muna da fariya duk inda za ka kira dambe a Najeriya idan ka kira wata jaha sai ka kira jihar Nasarawa saboda shekara 20 ina wannan harkar ina harkan dambe shekara 20 ina kungiyar dambe dambe na bai taba tashi ko na kwana daya ba sai dai in wura suwa aka yi ko kuma wani abu ya faru saboda haka mutum ya rike dambe ya kai shekara yana yi kafin ya kai kungiya ba wai kungiya ka rike dambe wata biyu wata uku ko idan bai lalace ka ce kai kungiya bane kaman yadda muke faɗa da muke magana a nan makwabci na shi Alizuma Alizuma yana da kokari mutum ne mai kokari shi ma yana kishin dambe to amma ya kamata mu samu community daga cikin masoyanmu yan kallo wanda suke amfani da karfin su da kudin su suna ba yan dambe su tara mu mu kungiyoyin dambe su zanna da mu yaya za a yi mu kawo mu hannun harkar ci gaba to har yanzu abinda ba a samu ba kenan daga supporter da yake harkan gefen gurmada supporter da suke gefen kudu supporter da ke gefen arewa su ba su ma damu da yaya za a yi mu hada kan kungiyoyin damben nan ta ci gaba ba ah in daga dama yanzu zan ce na sayi bahagon yan sanda 500 zai dambe a gidana na sayi garkocin do 1000 zai dambe a gidana na sayi alikanin bello 1000 zai dambe a gidana idan aka samu wakilai manya-manya daga cikin supporter suka ce lallai idan za a sayi dan dambe sai ta gefen su ne yana iya yiwuwa su ma yan damban da su karu kuma za mu karu sannan ni ba wai fariya nake ba bana dambe don in samu kudi ina yi ne don in tausaya musu saboda matasa ne yan uwana kuma ina ra'ayin dambe kuma bana son matashi ya je ya taba kayan wani shi yasa nake wannan harka kuma ni na fi son a rayuwata in taimaka ma dan dambe ba wai
in sai ina yaudar shi ba yau yau da tun watan azumi ana yin azumi da sati biyu na fara sa'a jo gidana har yanzu ban bari ba duk wanda kake da rashi ka taimaka mai in ya samu 200,000, 200,000, 200,000 zai je sai fili a garin su ko kuma ya je abuga mai blog na laka yayi gini ma maifiye shi sai dan kwano ya je rufe mata tana maka addu'a shine zaka samu cigaba Ali Muhammad a yanzu akwai kungiyoyin da har yanzu dan dambe ya kai shekara guda yana dambe gidansu ba sa mai ajo ba me amfanin wannan idan duk duniyar nan aka baka ina zaka je da shi ya kamata mu tausaya wa wayannan yan damban ba mu muka haife su ba suna da iyaye yadda kake gadara kana samun kudi a gidan dambanka ko kana samun kudi a wata harka ka taimaka ma iyayenka kaman kwanaki da nake ji dan Litse yana magana akan mu kungiyoyin damban Najeriya yanzu mun zama ɗan solo mun zama menene wannan ba magana bane wanda ya kamata harka solo harka ce ta raya al'adun gargajiya kuma harka ce ta neman abinci idan har zan yi alaka da kai ka samu naira 50,000 ni in samu naira 20,000 kai ka sayar da 30,000 alhamdulillah na karu to amma duk dan wasan da zai zanna wurin kai kai wata biyu wata uku baka mai ajo ba ina adalci babu adalci mu kanmu da muke cewa ƴan dambe sun lalata dambe kungiyoyin damban Najeriya ba su son ƴan dambe ba su son kyautata ma ƴan dambe duk mutumin da ka kyautata mishi ya bar inda kake wallahi wata rana sai ya dawo inda kake kuma ko baka nan sai ya fadi wani ya taba mu mutunci kuma wannan yaro da mai ajo a ranar Ladi dan Aminu ai yayi magana kungiyoyin da suka mai mutunci ya kira mamman bashar dan Litse ya kira Ali Zuma to haka ya kamata mu ringa taimaka musu ko mutun ya bar dambe a taimaka mishi kuma ina kallo kwanaki na ga dan Litse yana magana akan ajon da ya sa masu bahagon sani su shagon mada ai wannan duka taimako ne Hausawa suka ce baka lokacin ka kai na wani idan kai lokacin ka dole wani ya zo ya lokacin ka kai saboda haka amma ya zamanto akwai kyautatawa tsakanin mu da su ƴan dambe ba sa raina mu duk wani ɗan dambe da yake Najeriya ba wai fariya nake yi ba ko kuma in ce duk duniya in dai ɗan dambe ne kai ka san waye Bambarewa ka san waye Ali Zuma ka san waye ne ɗan Litse ka san waye Tambol to don menene mu ba za mu kyautata musu ba mun ɗauke su kaman yaran mu ko kuma kai mun ma hiso yaran mu ma da su ko kuma aje ana dambe kaga dan dambe yayi rauni yayi kata-kata ba dauki mataki akai ba dan dambe bai da lafiya ba za a kai shi asibiti ba dan dambe bai da lafiya ba za a kula da shi ba yaya za a yi mu ci gaba yaya za a yi mu ci gaba to misali abu na karshe Bambarewa a gurguje yanzu wanda shawara za ka ba ɗan dambe a gurguje cikin minti daya shawaran da zan ba ƴan damban mu na Najeriya ku san mutuncin duk wani wanda yake shugaban ku sannan ku san mutuncin iyayen ku na uku ku san mutuncin kanku duk wata kungiyar dambe da bata muku adalci to ba ruwan ku da ita kuma ku bar shaye-shaye a bar shaye-shaye totally kamar ni da nake nan tunda aka haife ni ni ban taba ko gwada sigari a baki na ba balantana wiwi ko kuma wani abu saboda shi shaye-shaye shi yake rage mana daraja ya kamata mu shiga cikin wurin manya-manyan mutane akwai mutumin da zai zo don ya shiga inda kuke amma in ya ga kuna shaye-shaye ya dauke ku kaman ba ku san ma me kuke ba zan manta ba a former governor na Nasarawa state wato sanata Abdullahi Adamu ɗan damban da suka je suka buga mana damban festival akwai ɗan dambe ɗaya kaman kasum mai kasa Abdullahi Adamu ya bashi ₦1,500,000 yanzu a jihar Nasarawa ƴan wasan da suka je suka buga damben festival da suka je suka abin nan gwamna ya bada kuɗin amma duk da dai har yanzu dai bai riga ya fito ba abin da ya bada da ƴan wasan da komai abin da ya basu ₦10,000,000 an karu ko ba a karu ba saboda haka kaga wannan wasan mu dai a jihar Nasarawa babu abin da zamu ce sai dai mu ce san barka sai kuma mu ce mun gode kuma muna roƙon Allah Allah ya ba jihar Nasarawa zaman lafiya da Najeriya gaba daya kuma mun gode wa shugabannin da Allah yake bamu a jihar Nasarawa kuma muna roƙon Allah muna ni kuma ina ƙara roƙon matasan jihar Nasarawa su kara zaben mai martaba injiniya ASLE ya kara zarcewa ya kuma tuna da matasa kuma wannan abin da yake ma matasa shi yasa duk wani matashi da yake Nasarawa state ba za ka ji yana ana wani maganan cewa maganan sata ko wani abu saboda ya jawo matasa kusa da su yana musu alheri kuma yana kyautata musu kuma kowane gwamna a Najeriya ina so ya jawo matasa ya san darajar matasa kamar mu arewacin Najeriya idan muka je yankin kudun nan za mu ga ana kyautata ma matasansu da sauransu amma mu nan gefen arewa ba kowane gwamna yake yi a san mutuncin matasa wallahi matasa su ne Najeriya matasa su ne arewa saboda haka a kyautata ma matasanmu
a kyautatawa ƴan wasan mu, a kyautatawa ƴan dambe. Dukar ka ga mutun yana shaye-shaye ka ce walakanci zaka mai, ko kuma ka je ka sa a kulle shi, ah ka jawo shi ka ci gaba da bayar shawarwari da kyautatawa. Akwai supporter dambe da suke zuwa su manna wa ɗan dambe 10,000, 20,000. Ba don kuma ba aiki suke musu ba, ba noma suke musu ba, amma suna musu haka ne saboda mutun ya taimaka wa kanshi, ya taimaka wa iyayen shi, saboda ya gyara halayen shi. To Idris Bambarewa, mun gode da wannan lokaci da ka bada. In wani lokaci ya kara bamu dama, wani magana ta sake fitowa ma kara neman ka. Nagode.